uku na yankin Sahel, Mali, Burkina Faso da Niger, wanda ake kiransu kasashe mafi talauci a duk duniya, sun yi kura don kare albarkatun kasansu daga manyan kamfanonin ketare. Gwamnatin Mali ta kwace dimbin zinariya daga wani kamfani na Canada. Kamfanin ya amince ya biya sefa biliyan 240 kafin ya dawo. Burkina Faso an ba wani kamfani hakar ma'adanan zinari mai suna Kiyaka zabi a bada kaso 50 ga gwamnati ko a rasa lasisin gaba daya. Kuma kasar Niger an kwace tarin uranium na Faransa. A baya-bayan nan kotun duniya ta hana kasar Niger fitar da uranium da zuwa kasuwan duniya. Shugaban kasar Niger ya ce uranium namu ne, ba za mu nemi izini don sayar ita ba. ES na nuna karfin giwa kasashe masu talauci amma masu kwazo don yin adalci. Ba da dumin-duminta ga abin da isa Gabon ta isa zango a cikin layin wanda take ganin cewa sun isa ta sa su, ta kafe su, ta nuna goyon bayan su da ita. Masoya zango maza da mata, me yasa tunaninku ya zo gaba ɗaya iri ɗaya a cikin wannan cece kuce ɗin da ake yi na Hadiza Gabon da zango? To kafin ba da amsa akan Gabon abin da isa ta kisa zango ko kuma mu ce ta ki kafe shi, bari mu fara da al'ummar zango maza da mata. Me yasa al'ummar zango wanda suke goyon bayan zango tunaninku ya zo gaba ɗaya iri ɗaya maza da mata akan wannan cacar bakin da ake yi akan Hadiza Gabon? Duk irin furicin ku, kafataninku gaba ɗaya furicin da kuke yana nuna maza da mata cewar Hadiza Gabon ta ɗauko hoton Adan zango ta kafe shi kamar yadda ta kafe wanda take ganin cewa sun isa ta kafe su a wannan. To a yanzu wannan furicin da kuke na cewar ta ɗauko ta kafe zango ya zama cewa sun zama bai ɗaya da wanda ta fara kafewa. Kuna ganin cewa matsayi zai zo ɗaya a yanzu ta ɗauko ta kafe shi ta sa shi a cikin layi wanda ta kafe na farko? Kuna ganin cewa in ta ɗauko ta sa shi ta girmama shi a yanzu kuma ta daraja shi, ta nuna cewar haƙiƙa masoyinta ne, ta nuna mata ƙauna, ya nuna mata ita ma ƙauna a matsayin lokacin da suke neman kuɗi da ita na kamfanin filafilai? Ni ana tunanin ina ganin ko ta ɗauko ta kafe shi yanzu ta sa shi, to babu wani girma da yake da shi a gurinta, tunda tun farko bata ɗauko ta sa shi ba sai da ta ji koke-koken al'umma maza da mata, sannan da suka matsa ta ɗauko ta sa shi. Kun ga babu girma kuma babu karanci a tare da shi a sa shi da ta. To kun ga sa shi da za ta yi a yanzu ta ɗauko ta kafe shi ba shi da amfani, tunda in ma a yanzu ta kafe shi an san ba ganin girmansa ta yi ba, ba ganin mutuntakarsa ta yi ba, kuma ba ganin wani abu wanda suka yi a baya ba wanda ta yi tunani ba, ta ga ya cancanci cewar ta samar, ba don haka ta sa shi ba don koke-koken kuɗi. Kun ga ya yi martaba a gurin sa shi, in ta sa shi ko bai yi martaba ba? Wannan shi ne al'umma suke so su ji wannan amsa. Amma ni ina ganin cewa ko ta sa shi a yanzu babu wata martaba a gurinta, babu wata muhibba. Furce-furcen ku na takura da matsa ta sa shi shine yasa ta sa shi. Amma su wa'ancan wanda ta sa na farko, hakika ta ga mutuntakarsu, ta ga darajar su, suna cikin zuciyarta, ta ga sun cancanta cewar wa'annan mutanen ta sa su. Adan zango shi kuma tana ganin cewa a tunaninta, a fahimtarta, a nazarinta, Gabon bai isa cewar ta kafe shi ba, ta sa shi ba, ko don yi mata wani abu a baya ba a wajen neman kuɗinsu ba, ko kuma ya tallafa mata kamar yadda kuke faɗa a wajen neman kuɗinsu a baya ba, ko kuma ya yi mata wani abu na kima wanda ba za ta taɓa manta da shi ba. Duk irin abubuwan da suka zo irin wannan na celebration ko kuma na tuna da wasu abubuwa sai ta ɗauko shi ta sa shi, tana ganin cewa bai isa ba, shi isa ba ta ɗauko shi ta sa shi ba. Wannan shi ne abin da na yi tunani, ne nazari, nake ganin cewa shi isa ta ƙisa shi ga abin da ya sa ta ƙisa shi. Tunaninta ne kawai ya bata cewar ta ga bai cancanta cewar ta tuna da shi ba, ko kuma ta ɗauko ta sa shi a matsayin cewa mai gidanta ne ko kuma ya tallafa mata a baya kamar yadda kuke faɗa. To amma ni na san duk da dai ina ƙaunar Adam zango, ina ƙaunar Gabon, na san cewa wannan maganar da kuka matsa sai ta fito fili, sai an ga tsakanin Adam zango da kuma Gabon waye tallafa wani, tsakanin zango da Gabon waye tallafa wani a tsakaninsu. Sai ta kai da wannan furce-furcen an zo an yi shi nan gaba kaɗan.
ni na tabbata sai an yi wannan. Domin ni yanzu duk irin ƙaunar, domin ni yanzu ba zan iya ɓoye muku ba, kun ga duk a fila-filan Hausa, duk a fila-filan Hausa a yanzu da kuke gani, kun ga aka ce Basaja, aka ce ‘yar maye, har yanzu da kuke gani kun ga dai fila-filan nan an yi su a baya sun tsufa, amma har gobe ina kallon su saboda ina son wa'annan fila-filan. Saboda kuma wanda suke ciki jaruman ciki mace da namiji ina ƙaunar su. To kun ga wannan ƙauna ta wuce irin wannan. Wai ni Gabon a lokacin nan tunani bai zo miki ba na cewa Adam A Zango yana da ɗimbin magoya baya ba, duk a cikin jaruman fila-filan Hausa ba mai magoya bayansa baki wannan tunanin ba, ko dan kasuwarki ta ƙara bunƙasuwa ki ƙara tallata hajarki, aikin sa shi ba tare da tunanin cewar ba ma a baya ma kun wata hulɗa ta arziki ba a kamfaninku na fila-filai ba. Wannan tunanin kwata-kwata bai zo miki ba. Na san wanda kika sa duk kika kafe su akwai ƙauna, akwai kuma abubuwan da suka yi miki wanda ba za ki taɓa mantawa da su ba, akwai kuma manufa ta su ƙara gurin naki ya ƙara tallatuwa kuma ya ƙara bunƙasuwa da duk magoya bayan wa'annan wanda kika kafe su ma su ƙara ƙaunatar wannan kamfani naki. To shi ma Adam A Zango da kin yi tunani mai zurfi kin yi hange da sai ma a wannan time ɗin sai ki sa shi. Amma kuma ba mu san irin tunanin da ya sa ba ki sa Adam A Zango ba. To Allah ka saita mana al'amura sabida Rasulullahi sallallahu